Salim Smart on the beat. Ba kowa zai gane ba yanda ke jin zoge dai har sau ya ɗarsu ko kuma yayi maka barna. Ni kam so yayi mini barna ya canja min sufana ya mai santa makarbare a cikin dangina ya sauya lissafina ya tauye mini hakkina ya sana baza sirrina. Soyayya shin menene ke jawowa? Yaudara ce ko kuma kula ku ban amsa ta? Amma wani sa'in zuciyata ce ke harbawa. Ina tuna cewa a soyayya na yau bauta. Wasu har sun canja mini kallona, sun kasa su gano me ke damuna. Ni ɗai na san menene ciwona, magani na sa Allah ɗai ne gatana. Ina mace kai ne sanadi, sannan kuma baka da madadi. Samun mace mai ƙaunar ka kamar ni ba lallai ba. Hanyar da ka nuna zanabi, asalar so na yi maka ladabi. Amma haka bai sanya ka tunanin fasa butulci ba. Menene soyayya in ba karya ce ba? Menene soyayya in ba cuta ce ba? Menene soyayya in ba haɗari ce ba? Na daina na huta har ƙarshen rayuwa. Yaya za ka yi da haƙƙin soyayya ta? Ka saba min da so kuma ka yi min keta. Ka bar na alaƙa ta mu ka yanke ta. Ka mamaye sashen zuciya ka canza ta. Ko wani laifi na yi ma ne ban roƙi ka yafe min ba. Domin na hori da soyayyar ka tun ban saba ba. Yau kuka gobe kuka ne dai ba zan jure ba. Tunda Allah na nan addu'a ce za ta yi gadi na. Adadin fil azal da sanki ne hankali da shi na girma a zuciya ya yi tsaye. Ba wata ya mace da na taɓa so ki ji hasali. Matakan tsaron ƙaunar ki sun kewaye dukkanin kafa inda so